Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Honorable Ishaku Sa'idu, Council Leader Arewa Local Government. Mun tattauna 5 ga watan 4 shekara ta 2023 dangance da matsalolin local government da ni da council ina gaba daya. Da yake muka fara magana yau 11 ga watan 4 shekara ta 2003 muka ci matsayin mun tsige ciyaman akan kujerar mulkin shi bisa doka section 19 sakin layi na 2 da 3 na local government law shekara ta 2008 bisa dalili kamar haka. Na ɗaya, council meeting da yake mun ja hankalin shi ba yau ba kwanaki da yawa, amma bai zo muka zauna ba. Yau muna wata 13 ba a council meeting ba. Ga doka ya kamata a ce so biyu akalla ga wata ko daya a yi council meeting, saboda council san abin da local government take ciki, su ma su faɗa ma wanda suke wakilta abin da local government take ciki. Na biyu, revenue ba mu san hanyar da suka yi da revenue ba, ya mai shi cikin alihun shi, ba mu council ba san wanda aka tayar da shi ba. Na uku, yanayin muna zagon ƙasa ga tahiyar siyasar mu ga fatinmu na APC, wanda yake ba za mu yadda ba, dole mu ɗauki mataki mu faɗa ma duniya abin da ake ciki. Na hudu, local government wuri na alaka da mutane da yawa, amma ya mai da local government kamar bakin shagon shi, abin da ya gara ma shi kai shi kadai local government da yake kuma ya saba ma doka, to bisa ga waɗannan dalilan ne muka ci matsaya muka tsige chairman na Arewa local government. Mun kuma mun kai kwafi office din gwamna, ministry for local government, da duk inda ya kamata, inda adda alhakin mu kai wannan kwafi mun kai kwafi saboda shaidu wannan abu, saboda gudun tashin hankali, saboda mun mutane masu bin doka da oda. Kamar yadda kaga haka kuma ga sa hannun council mu 11 kowa ya sa hannu ya amince bisa ga abin da an kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.